biyu sai kaga shukan nan ta canza. A to ai zahiri. Nan da kwana biyu kaga. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da kai na kuke ne haka? Wallahi mun je gona ne mun zuba taki can gona ta gabar. Ko kai me kake sa a gona ta kan ga baki daya ina kai abu konewa ma yake yayi wani ja. Kaga ba irin takin da ban zuga ba, amma kaga hatsin nan ja yake da na zuba wani kwanan nan ma gaba daya tsin yayi ja. To kai wannan kuma na rasa zan yi. Wannan irin taki kake amfani da shi? Wallahi wani ne ni na manta sunansa. Amma garanti taki na ko shaka tafi yake? Shaka tafi kuma. An shaka ka tafi. Dole taki ne dinga amfani da shi. Ba, ya nuna ma hoton taki. Gamar. Rike wannan ka gani. Fara Rike ka gani. Kaga takin nan AF and C na gari mai hoton zaki. Fertilizer. Mai hoton zaki. zaki. Ba baka wannan ba, kai gwari. To, har da ya gaba ga hoton zaki ba. To ba kamfanin mu bane. Da na sha ganin sa kasuwa amma ina kokarin in siya. Na je na siyo aka cuce ni. To kai kokari ka je. Amma Allah da wannan taki. Ka tafi da ledan mun ban ma. Wannan taki mai hoton zaki. In Allah da zamu kokari in garzaya in je so zaka raka ni ma. Ba ni da wani taki in ba shi. Ka gani? Wancan diya ba ya bodan banza. Ka je ka sai shuka ka tayi bakin irin. Wannan taki mai hoton zaki da mun shi aka sa amfanin ku yayi haka. Shine nan. Ki ya wuce ku a tsayi. Kana sa shi kwana biyu yawa amfanin ka yayi bakin irin. Zan kokari in je in nemi wannan nagari. To ban taba amfani yayi min kyau irin bana ba. Malam Mudi shi ne nan yazo ya kawo mun gaskiya ne wannan takin akwai maganin kwari ma a cikin sa amma ni gaba ɗaya ban kawo a kaina ba. Ni nake kawo muku tsotsar gona ba ruwanka da ita. Kana sawa kuma amfanin gonar ka inda kwana biyu yayi yawa. Kwana biyu yayi. Za ka rika nin je siyo nagari fertilizer AF and C. Kware ma kuwa. Zan kokari in je siyo shi. Mai hoton zaki ba. Mai hoton zaki. Yawwa. Haka baka mai wani hoton ba shi bane. Ba shi bane. Gaskiya ne. Kai kokari ka nemi naka. Kanku da mu insha Allah zan je nemi na ko kasuwa suna sayar da sari ko siyan ɗaiɗai duk suna sayarwa ko sari a cikin sauki za su baka taki ka je kai amfani da shi. A kakka da mu za ka raka ni je nemi wannan taki duk inda yake a fadin Najeriya. Hatsin naka ya kone ka lokacin da idan Allah ka ji. Ka je ka ga gona ta. Zan ku shiru ku ji zan yi kokari in je nemi wannan taki duk inda yake a fadin Najeriya. To ka gani masu gero dawa masara komai albasa shinkafa kai duk wani amfani in ka sa masa za ka ga canjin yanayi. Gaskiya ne. Ku daina aiki da yabu daya dan banza. Gaskiya ne. A banza. A wannan ka ban mu mali da nan. Yawwa sai an jima. Ai ba sai wannan taki mutan zaki.